ina waɗanda idan za su yi magana a wannan kafar zaka ji sun ce assalamu alaikum masoyana, musamman mata. Abin da suke ɗauka masoya wannan tarin followers ɗin da suka ga a pejin su, followers 50,000, 100 da kaza, 200 da kaza. Saboda haka adadin yawan followers ɗinsu 100 bisa 100 suna ganin sa a matsayin masoyansu. To ku ji wannan magana da na zo muku da ita da kyau, don illa ce babba. Akwai nau'in followers guda uku. Wani zai yi following ɗinka don yana son ka don Allah kuma yana ƙaunar ka. Soyayya da addinin musulunci ya da ita kenan, wadda aka ce wa ayyuhibbu lillah, in zaka so mutum ka so shi don Allah. Akwai rukuni na biyu wanda suna following ɗinka amma a zahiri ba wanda suke kyama suka tsana ma a wannan kafar sama da kai. Don saboda haka sun yi following ɗinka ne don su ci gaba da samun contact ɗinka, don su ma ba da comment ko don su la'ance ka ko da a zuciyarsu ne. Na uku kuma akwai waɗanda za su yi following ɗinka ba san ka suke ba kuma bakin ka suke yi ba, amma kuma irin abubuwan da kake a pejin ka shi yake burge su. Abu kake yi wanda yake ya shafi addini da taimakon addini, ko abu da kake yi wanda ya shafi saba Allah, su in dai abin yana burge su to za su yi following ɗinka saboda wannan. Dalilin da yasa na kawo wannan magana, wata sananniyar yan TikTok shekaran jiya take yi mun magana, take cewa dan Allah tana so a ja hankalin yan uwanmu mata akan waɗanda suke ganin followers a matsayin masoya na gaske, masoya na arziki. Saboda take faɗa min wallahi azimu, ta ce wani abu ya faru da ita. Ta ce sati biyu da ya wuce, a wannan bai kai sati biyu ba ma, ai tunda wannan sallar layyan ne. Ta ce biyu ga sallah. Ta ce akwai wani followers ɗinta ne yana yawan mata comment da like. Ta ce bata taɓa wani comment, bata taɓa wani bidiyo bai mata comment da liking ba. Ta ce saboda haka ta ɗauke shi a matsayin masoyi. Wata dan ya roƙe ta da ta yi follow back ɗinsa, suka yi magana har ta bashi lambar waya, suke ta chatting da sauransu. Ta ce ƙarshe dai mun shirya haɗuwa da wannan mutumi. Ta ce mun haɗu. Ta ce kaji irin abubuwan da ya mun. Wannan mutumin ya zalunce ta, ya tozarta ta, ya lalata mata rayuwarta, domin ya ɗauke ta. Kuma illar shi ne, wato wasu matan saboda wauta wai sai namiji wai ku haɗu da shi a social media wai ya turo miki kuɗi ya ce wai ki zo gari kaza ki sama. Abin da ya mata kenan, ya sa mata kwaya a cikin ruwa da ko lemo ne, ya yi lalata da ita kuma ya tafi ya batta a wajen, ya ɗauke mata wayarta babba mai tsada da wasu kuɗaɗenta a cikin jaka, ya tafi ya batta ana kwance. Kun ga wannan musiba ta yi yawa. Ku daina ɗaukan wai duk wanda kuka ganshi a social media matsayin masoyi. Wallahi azim illa ce babba. Ta ce ita yanzu wannan TikTok ɗin ma tana da na sanin ya aka yi mata sana cikinsa. Kada ki yadda wai ki ba wa wani dama wai har ya kira ki garin da yake. Duk wanda ya ma kulla alakar, in ma kin yadda da shi, ya zo ya same ki har inda kike, ku yi magana da sauransu, amma kada ku ba da kofa irin wannan. Allah ya samu.